어디 사밖에 들어가면 안 돼. wannan harkar nan ban nake fada ma ta bai ke ba gai kowa ya mun bikin mai ni ba to ɗaya ne wani ni ba bismillah ne ni ba da wani bismillah ne ma ni ba da wata yayi taimaka ta ba ko ne ran